Assalamu alaikum jama'an channel, barkanmu da sake hada da ku wannan sabon bidiyo. A bidiyo na yau kuma ina so in nuna muku yanda za ku canja muryar mawaki ya zama wani kala. Misali a ce mawaki ne yayi waƙansa ko kuma mace ce ta yi waƙa kuma kake so wannan muryar nata nan ka canja shi ya zo ya zama wani siriri ko kuma ya zama murya babba ko kuma ya zama murya kamar na robot da duk dai salon yadda kake so muryar mawaƙin ya canja ka ji. Misali dai kamar yadda kuke ji a remix za ku ji muryar mutum an ɗame shi iyaye wani siriri, to haka nake so in nuna muku ta yadda za ku zazzabi salon muryoyi daban-daban da kuma salon kiɗa daban-daban ma wannan waƙan don jin daɗinka da kuma don ra'ayinka. Haka za ka yi amfani da shi. Yanzu zan nuna muku wannan application mai suna Audio Lab kuma Pro nashi, wanda application ɗin nan kwanakin baya na yi bidiyoyi da dama akan shi wanda nake nuna yadda ake ɗaura foto akan waƙa su da kuma yadda ake goge muryar mawaƙi a bar sauti da dai sauransu, wanda a wannan channel ɗin ne na yi su. Insha Allah kuma in kun bibi bidiyoyinmu da suka gabata za ku sami bidiyoyi akan wannan application mai suna Audio Lab Pro. Sa'annan kuma wannan application mai suna Audio Lab Pro kala biyu ne. Akwai application ɗin Audio Lab, sa'annan kuma akwai Audio Lab Pro nashi wanda shine ni yanzu nake amfani da shi. Kuma a kasan wannan bidiyo din nan na aje wannan links din da za ku samu wannan application din mai suna Audio Lab Pro, ku yi downloading ɗinsa a cikin wayar ku, sannan kuma ku install din shi. Ina kuma mai ba ku shawara cewa idan za ku yi downloading na wannan application din, ku yi downloading na wanda na aje muku a kasan links din nan na bidiyon nan. Idan kuma ya kasance ba ku san inda za ku samu wannan application din ba, ko kuma ya zama da cewa ba ku iya downloading na wannan application ba, kada ku damu, akwai adireshi na da kuma dan nambobi da na aje a kasan wannan bidiyon. In kun kula za ku samu namba na ko na WhatsApp ko ta Facebook, haka ku tuntube ni in nuna muku inda za ku download wannan application, ko kuma tura muku links din kai tsaye don ku yi download na wannan application a cikin wayanku. Kamar da na gaya muku, kar ku sauke shi a ta Play Store, zai iya zamantowa daban ne da nawa. Sannan kuma in kai download a Play Store akwai abubuwa boye da yawa da ba za ka samu daman cin moriyar su ba. Sai dai wanda zan aje muku a ƙasan wannan bidiyon zai kasance wanda an buɗe shi ne kuma ya zama free, komai za ka yi aiki a ciki da shi kyauta, kuma za ka samu dama amfani da application ɗin ba tare da an rufe ma wani abu ko kuma a cikin application ya zama cewa wani waje baya wani waje baya ba. To bayan ka install na application din, ka bude shi a cikin wayarka kamar yadda kuke gani a wannan fuskan waya. Kana budewa zai shiga da kai nan, sai ka dan tura zuwa sama a hankali, saboda kuna ga gidajen suna da dan yawa haka nan wajen shiga din. Kana dan daga hankali zaka ga inda aka rubuta voice changer, wato canja murya kenan. Shi zaka taba ka shiga. Kana taba wannan voice changer din zaka ga ya kama jerin waƙoƙinka kamar yadda kake gani, sai ka zaɓi waƙan da kake so ka canja masa murya. Misali kamar yanzu wannan waƙan da kuke gani ne yanzu, bari mu shiga mu samu wannan audio nan mu canja masa murya ku ji yadda zai kasance. Bari mu buɗe wannan national anthem sai ku ji shi. Sannan kuma idan bayan ka taba zaka iya play ɗinsa don ka tabbatar cewa wannan voice da kai download din nashi ne ko ba shi bane. Bari mu kunna sai ku ji yadda muryan yake. To ya kun shirya a kafta baba da tijo. To kun ji dai muryan yadda yake ya kasance audio ne da mai suburbuɗa ake gabatar da national anthem, wato take na ƙasa na Najeriya. To idan kun yanzu haka idan kun kula ƙasan nan akwai wasu abubuwa ɗan dugu-dugu ƙanana, kuna ganin su baƙaƙe ga sunan yana ɗan jan su haka. In kun kula kuma akwai su chipmunk, su drum, suna nan dai sunayen abubuwa da yawa. To wayannan abubuwan su ne za ka zaɓa don ka canja sauti. Misali yanzu kamar na farkon nan da nuna za ku ga chipmunks, wanda idan ka taɓa za ka ji muryar mawaƙin ya zama siriri kamar dai ana Tom and Jerry. Kamar dai misali in ce wannan fim ɗin nan na Elvin, wato su Simon da Soro, wanda bari yanzu haka idan na taba shi za ku je yanayin da muryan wato wakan zai koma ya kasance. Zaran ka taba to kun ji dai yanda muryan ya zo ya kasance wani siriri da shi. Idan kuma kana so akwai inda aka rubuta slow, da in ka taba shi za ka ji muryan yana slow kamar haka. Slow. To ya kun shirya a kafta baba da tijo. To kamar yadda dai kuka ji yanzu muryan ya koma wani yana slow hakan nan. Sa'annan kuma a cikin jerin akwai inda aka rubuta robot, wanda kana taba za ka ji muryan mawaƙi ya koma kamar robot haka. To ya kun shirya a kafta baba da tijo. Sa'annan kuma a cikin jerin akwai inda aka rubuta female, kamar yadda muryan mawaƙi ya zama mace ko namiji. Akwai kuma baby, wanda za ka mai da shi na yaro ƙarami kamar haka. To ya kun shirya a kafta baba da tijo.
wannan sautukan nan zaka iya zaben duk wanda kake so ka daura ma waka kuma kai saving din sa har ka tura wani. Misali bari mu dauki na farkon nan Chipmunks wanda muka fara sa farkon, kana taba zaka ga waka yana play haka, ka tura wakan har sai ya je karshe. Daga nan in ka kula dan hannun dama na akwai alama speaker haka nan da shine wajen saving, sai ka taba shi hakan nan. Kana taba shi kuma zaka ga ya kawo ma wani dan abu haka kamar da kuke gani nan, sai ka taba create na kasan nan. Kana taba zaka dan jira shi kadan saboda zai dan yi processing, sa'annan kuma ya ma converting na wani audio sai ya cire ma waje, ta yanda zaka iya tura ma wani idan har ma hakan ka buƙace shi yin hakan wai. To kana dan jira kadan hakan nan yana gama yi zai kawo maka kama haka, sai ka taba wannan alamar play karamin nan da kake gani dan ka tabbatar cewa wakan ya saving ya zo na akan wayan naka. Bari mu kunna mu ji. To da wannan ne na kawo ƙarshen bidiyo na gajeren wannan bidiyo na wannan satin, sai mun sake haɗa da ku wani sabon bidiyo da zan sake kawo muku a nan gaba. Kada ku manta ku yi subscribe a channel ɗin Sunny Boy TV domin samun sababbin bidiyoyi da zan sake ɗora nan gaba. Na gode, sai mun sake haɗa da ku a wani sabon bidiyo.